ranka shi daɗe sun rasa a ko'ina nake. Ai duk wanda zai ja da ni is in trouble wallahi. Ai dole ya baje. Blue light nake sarrafa sin suicide. Malam ka duba I'm alright. Ina da papers mai no be lie. Na rapping na singing da feeling my music alhamdulillah. Ba dole ne making the money is coming to kaji bayani. Spend the money like Dangote. Gowns in Kano like Ganduze. I'm looking good like ni ango ne in har da kake ji malam ni rango ne. Kada dai kai lastin harkar ta wuce kwafi da bistin. Muna basu suna karba muna kara sama. I'm allergic to you in the making. A bani powder zane baking. Ba za a fi mu kuɗi ba, kuma a fi mu jin daɗi ba. Ba za a fi mu dala ba, kuma a fi mu nerori ba. Ba za a fi mu kiɗa ba, kuma a fi mu taka rawa ba. Ba za a fi mu gida ba, kuma a fi mu motoci ba. Ba za